ne muke so mu kai ga shugabanninmu, principalement le président de la République, chef de l'État Abdurrahman Chani. Wagga anguwa babban anguwa ce a cikin Yamai, commune 3. Ba mu da likita, ba mu da lokal, ba mu da kasuwa, ba mu da madarsa. Yaranmu in za su ta yi lokal ya sun yi traversan 100 meter. A cikin wannan traversan kuma aka samu hatsari, akwai yaran da ma suka mutu. Mata in za a kai su likita, in za su aihu za a kai su likita, babu likita sai an nemi likita cikin gari. Wani yana da muwayan, wani bai da muwayan kin ɗaukar matar shi. Mata suna aihuwa a gida, a babban gari kamar Yamai a ce mace ta aihu a gida, abu bai yi ba. Muna so a taimaka mana kalle plateau 3, ba mu da likita, ba mu da ecole, ba mu da madarsa, a taimaki yaranmu, a taimaki matanmu, a kama mana a samu waɗannan infrastructure. An huda hilaye to très malheureusement an canye su. An canye su, wani hilin an yi lakwal cikin shi, wani hilin an yi gidaje cikin shi, wani hilin an amshe. To wannan bai kamata ba, muke ce mu mun kai kukan tunda an sa komite, gwamnati ya sa komite na da kifiyar irin wannan hilaye. Muka ce to mu ma a nan muna da hilaye, gwamnati ya diba ya gani a samu mun a hudu a cikin hilayen wannan wanda za mu samu lakwal mu samu likita.